Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana musulmi da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Alkhairin da ke cikin wannan dare Allah ya haɗa mu da shi. Sharrin da ke cikin wannan dare Allah ka raba mu da shi. Allah kuma ka kare mu. Ya Allah Ubangiji, Allah ka tsare mu da dukkan sharrin masu sharri. To ‘yan uwa ga nan wani sirri dai ko kuma in ce wani sirri mun kawo muku shi. Shi kuma wannan misali wannan sirri yadda ake yin sa sirri ne dai ba wai wani mai wahala ba kuma mai sauƙi, amma fa za mu ba ku shi sabida sha'anin al'amura na yau da kullum. Shi ne wato misali yanzu dai an san Allah ciki da sauransu. To wannan dai shi dai ba wani abu bane ba akan bashi ne. Kaman ana ma mutum bashi to kuma fa amma za dai ka yi shi ne ba wai kuma ana bin ka bashi kuma ka je ka hana mutum ba. Da Allah in aka yi a bayar dai. In aka yi a bayar sabida ka ga dai bashi dai dole mutum zai bayar ko ma ba a nan ba ko a lahira ne zai ba shi kayansa. To amma dai sabida gudun wulaƙanci in har za ka ba shi ɗin to ya kamata gaskiya ka ba shi kar ka kuma kawai daga an ce ma wannan kawai ka cinye mar kuɗinsa. Wannan to maganin dai ɗaurin baki ne. Misali mutum ana bin ka kuɗi. To in sha Allah duk wanda yake bin ka kuɗi in dai ka karanta wannan to in sha Allahu in kuka haɗu ma da shi in sha Allahu zai wato misali dai a yadda abin yake shi ne abubuwan da mutum zai karanta kamar haka su ne. To tahiyya dai zuwa salihin za a karanta. In ka karanta sai ka tofa a hannunka. In ka tofa a hannunka bayan ka gama karanta wannan in ka tofa a hannunka sai ka shafo daga bakinka zuwa daga bakinka na wato baki na hagu sai ka jawo hannun naka zuwa dama haka. Ka shafo daga hagun zuwa dama. In ka shafo haka to in ka gama karanta tahiyya zuwa salihin sai kuma ka karanta li'ilafi ƙurash ƙafa 3. In kana cikin gida kenan in za ka fito. To in ka karanta ƙafa 3 sai ka shafo sai ka maimaita sau 3. Sai ka shafo daga bakin naka daga wato misali daga hagun zuwa dama sai ka shafo sai ka ɗiyo dama haka. To duk wanda yake bin ka bashi in dai har kai wannan to in Allah ya so ya yarda ko da ma kun haɗu dai da shi in sha Allahu ko bai ce ya yafe ma ba kuwa to ko ba zai tambaye ka ba. Mun kawo muku wannan ne a jarraba a gani da Allah. Amma fa da Allah ba wai a cinye wa mutum kuɗi ba. Mu dai mun kawo muku sabida gudun wulaƙanci da sauransu ko ba haka ba. Mutum zai iya ma wulaƙanci akan ko da ka nuna mar kai ba ka da shi to ba zai fuskanci hakan ɗin ba. Duk da ma dai an san ga yanayin rayuwa da ake ciki to shi ne muka ce bari mu kawo muku wannan ku jarraba ku gani. Ana yin sa ne kafin ka fito daga cikin gida ake yin sa. Daga cikin gida kafin ka fito. In Allah ya so ya yarda in dai aka yi wannan in sha Allahu za a dace in Allah ya so ya yarda. Allah ya bamu sa'a. Mun gode da fatan ku huta lafiya. Mun gode. Yawwa.